Labaran duniya. Labaru da dumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity. Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkamu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin su, manoma shinkafa sun koka cewa ɗage haramcin shigo da shinkafar Najeriya barazana ce a wajen su. Transformer ta yi ajalin mutane 7 a nan Plateau yayin da sojojin Najeriya suka hallaka 'yan ta'adda fiye da 100 a Zamfara. Majalisar Dattawan Najeriya za ta yi ƙudurin cin tarar iyaye da suka ƙi kai 'ya'yansu makaranta. A labarin ƙetare kuwa, Mustapha Shehu Bakano ya karɓi ragamar shugabancin ƙungiyar injiniyoyi ta duniya. Sai kuma a fagen wasanni inda za mu labarta muku cewa Faransa ta samu gurbin buga gasar Euro 2024. Tukanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karatu Suleiman Hassan. Ƙungiyar masu sarrafa shinkafa ta Najeriya wato Riman a turanci a takaice ta bayyana damuwa game da matakin da gwamnati ta ɗauka na ɗage haramcin shigo da wasu kayayyaki daga ƙasashen waje ciki har da shinkafa. Shinkafa dai na daga cikin kayayyakin da gwamnatin Najeriya ta haramta shigowa da su a shekarar 2015 cikin ƙasar nan a wani mataki na ƙoƙarin bunƙasa noma a ƙasar da nufin dogaro da kai. Ƙungiyar masu sarrafa shinkafar ta cikin gida ta ce matakin da wato ɗage haramcin babbar barazana ce bayan sun zuba maƙudan kuɗi a kasuwancin shinkafar. Shugaban kungiyar Peter Dama ya shaida cewa a gaskiya wannan mataki ya zame musu kamar bala'i ne, domin gwamnati ta sanya su sun sanya kuɗaɗe sun sayi kayan sarrafa shinkafa, sannan an sa jama'a sun shiga nomar shinkafar, gashi jama'ar ƙasa sun fara son shinkafar da ake samarwa a gida, sai kawai su ji an ce an ɗage haramcin shigowa da shinkafar waje. Ya ce wannan mataki na gwamnati ya kawo musu cikas, gashi kuma zai sa a rufe kamfanoni da dama, sannan jama'a da yawa za su rasa aikin yi, gashi kuma manoma da dama ba za su yi aikin shinkafa ba, kuma sannan za a fara shigo da shinkafar da ta riga ta riɓe zuwa Najeriya. Peter Dama ya ce gwamnati bata shawarce su ba kafin ɗaukar wannan mataki, kuma batun cewa shinkafar da ake samarwa a gida ma tana da tsada, ai kowa ya san ba da ruwa ake noma ta ba. Kuma yadda ake noman nata ai sai a duba a gani, sannan wajen ban ruwa wasu da ƙananan injin suke yi, kuma da man fetur ake amfani, kuma kowa ya san tsadar mai a yanzu. Shugaban ya ce babbar damuwarsu idan har aka fara shigo da shinkafar waje to mutane sai su koma kanta, domin su al'ummar Najeriya idan aka ce musu ga wani abu daga waje ko da ruwan sha ne sai hankalinsu ya koma kansa. Peter Dama ya ce idan har ana so a samu sauƙin tsadar shinkafa a ƙasar nan, to sai an rage kuɗin man fetur da na kayan aikin gona da kuma baiwa manoma taimakon da zai bunƙasa nomansu. To daga batun na duke sai kuma batun tsaro, inda rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Borno ta ce ta kama wasu mutane da suka yi yunkurin sace tarago na jirgin ƙasa daga tashar jirgin da ke birnin Maiduguri. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Muhammad Yusuf Lawan ya ce an kira su daga tashar jirgin, kuma aka shaida musu cewa an ga wata babbar mota na shirin kwashe taragon, inda jami'an su suka isa cikin gaggawa. Ya ce bayan sun hada da kayan sun hada da taragon jirgi 3, kuma a nan take suka kama wani mutum mai suna Aliyu Mai Nasara, kamar yadda kwamishinan ya faɗa wa gidan talabijin ɗin ƙasa na NTA.
wanda ake zargin ya yi ikirarin cewa shugaban hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa na Najeriya ne ya ba shi umarnin kwashe taragon zuwa nan jihar Plateau saboda gwamnatin jihar za ta ƙirƙiri layin dogo a cikin birnin Jos. Sai dai kwamishinan ya ce mutumin bai nuna wata shaida da za ta tabbatar da ikirarin nasa ba. Wasu kafofin yaɗa labarai a Najeriya dai na cewa mutum 6 'yan sandan suka kama da zargin sace taragon. Sai dai hukumar ta wato kula da harkokin jiragen ƙasan ta ƙaryata wannan batu, inda ta bayyana cewa ba sace kayan akai ba. To rundunar 'yan sandan har ila yau dai amma wannan karo a jihar Ogun ta ce ta samu nasarar kama wasu mutane 3 da ake zargi da fasa kofar fadar marigayi Oluna Ogunmakin Oba James Sodiya sannan suka yi fashi a ciki. Rahotanni sun ambato yadda barayin suka fasa fadar a farkon makon da ya kare, sannan suka sace hular sarauta da kuma sandar mulki ta basaraken da take tabbatar da aukuwar lamarin ga 'yan jarida a headquarter 'yan sanda a Abeokuta, babban birnin jihar, a ranar Asabar. Kakakin rundunar a jihar SP Omolola Odutola ta tabbatar da kama mutanen. Ta ce a cikin daren Alhamis da ta gabata ne waɗanda ake zargin suka fasa ƙofar fadar da ke wato garin Ogunmakin cikin ƙaramar hukumar Obafemi Awode, inda suka sace hular sarauta da sandar mulki na marigayi Oba James Sodiya da ya kwanta dama a wata 2 da suka gabata. Kakakin 'yan sandan ta ce an gano hular sarautar ce daga hannun waɗannan mutane masu suna Oke Oladipopu, Amusa Kazim da kuma Johnson Oluwole. Sai dai ta ce har yanzu suna ci gaba da binciken gano sauran kayan da aka sace, musamman sandar mulkin ta sarautar. Al'ummar unguwar Kabon da ke gada biyu a nan ƙaramar hukumar Jos ta arewacin jihar Plateau sun wayi gari da wani mummunar ibtila'i da sanyin safiyar ranar Asabar. Biyo bayan wato bindiga da transformer ta yi cikin dare da ta yi ajalin rayukan mutane 7 haɗi da jikkata wasu da dama. Rahotanni sun ambato cewa wutar da ta tashi ta samu asali ne daga jikin na'urar rarraba wutar lantarki wato transformer, inda mummunar gobara ta ɓarke da ta janyo firgici da razani ga al'ummar unguwar. A cewar wani ganau wadda ya nemi kada a bayyana sunansa, ya ce mutum 7 ne suka mutu, kuma gidaje da shaguna da dama haɗe da wato kadarorin miliyoyin naira ne suka salwanta sakamakon tashin gobarar da ta samo asali daga fashewar transformer. Ya ce abin bakin cikin ma da takaici shine 2 daga cikin mutanen da suka mutu ɗin 'yan gida ɗaya ne, wadda hakan ya janyo bakin ciki da ɓacin rai ga 'yan uwansu. Kazalika kamfanin rarraba wutar lantarki na Jos wato JED PLC a turanci a takaice ya tofa albarkacin bakinsa kan annobar, inda ya ce ya kaɗu sosai bisa lamarin da ya faru tsakar daren ranar Asabar, wadda ya shafi kwastamominsa da ke amfani da na'urar rarraba wutar lantarki ta Kabon Primary a unguwar Kabon da ke kan hanyar Rukuba a Jos, babban birnin jihar Plateau. A sanarwar da shugaban sashen yada labarai na kamfanin Dr. Friday Adegoke Elijah ya fitar, ya ce binciken farko-farko da aka yi ya nuna cewa babban layin wuta mai dauke da balbalin wuta ne ya shiga layin karamin layukan wuta, inda hakan ya janyo wutar ta tsallake iyakar da aka ware mata. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Plateau Alfred Alabo ya bayyana lamarin a matsayin abin takaici, inda ya ce tuni kwamishinan 'yan sandan jihar ya umarci DPO'n yankin da ya tattauna da mazauna wajen da lamarin ya faru. Ya kuma shawarci jama'a da su ci gaba da ɗaukar matakan kariya ta hanyar wato karkashe kayayyakin lantarki lokacin da za su tashi daga shaguna. Bayanai daga jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya sun ce sojojin ƙasar nan sun samu nasarar hallaka 'yan ta'adda sama da 100 a yankin ƙaramar hukumar Maru. Wasu majiyoyi sun ce 'yan bindigar masu yawan gaske sun gamu da gamansu ne a lokacin da suke ƙoƙarin tsallakawa cikin Kebbi da nufin ƙaddamar da hare-hare kan ƙauyukan da suke yankin jihar.
har zuwa lokacin samun wannan rahoto dai babu wani cikakken bayani akan adadin 'yan ta'addan da dakarun Najeriya suka hallaka, sai dai wani mazaunin yankin da ya nemi a sakaye sunansa ya shaida cewa suna kyautata zaton adadin 'yan bindigar da aka kashe ya zarce yadda ake tunani. Majiyar ta ce jirgin yakin sojojin Najeriya ya yi wa 'yan ta'addan ruwan wuta a yankuna da dama da ke iyakar Zamfara da jihar Neja yayin da suka yi yunkurin tserewa. Majalisar Dattawan Najeriya ta yi karatun farko ga wani ƙuduri da ke neman a ci tarar Naira 50,000 ga iyaye da suka gaza baiwa 'ya'yansu ilimin firamare da sakandare. Majalisar ta kuma buƙaci a riƙa baiwa kowane yaro abinci kyauta a Najeriya. Ƙudurin wadda Sanata Orji Uzor Kalu ya gabatar mai taken dokar ba da ilimi kyauta kuma dole a matakin farko ga kowa ta 2004 sashe na 2 na cewa kowace gwamnati a Najeriya ta samar da ilimin bai ɗaya kyauta kuma dole ga duk yaron da ke cikin shekarun shiga firamare da ƙaramar sakandare. Ƙudurin dokar ya kuma ce duk iyaye su tabbatar da cewa yaransu sun halarta kuma sun kammala ilimin firamare da na ƙaramar sakandare ta hanyar ƙoƙartawa wajen tura su makarantar firamare da kuma ta sakandaren. Dokar ta kuma bayyana cewa masu ruwa da tsaki a fannin ilimi cikin ƙananan hukumomi su tabbatar cewa dukkanin iyaye ko wani mutum da ke kula da riƙon wani yaro ya sauke nauyin da aka ɗora masa ƙarƙashin sashe na 2 ƙaramin sashe na 2 a wannan doka. Ƙudurin ya kuma yi nuni da cewa matuƙar mahaifi ya saba wa tanadin da aka zayyana tun farko to ya aikata laifi, kuma idan aka same shi da laifi a karan farko a tsawatar masa. Sai dai yanzu majalisar dattijan a gyaran fuskar da take ƙoƙarin yi tana yunkurin sauya tarar Naira 5,000 da ke cikin dokar zuwa Naira 50,000. To a labarin ƙetare kuwa an rantsar da injiniya Mustapha Balaraba Shehu a matsayin sabon shugaban ƙungiyar injiniyoyi ta duniya da ake kira WFEO World Federation of Engineering Organizations a turance a takaice. Tun a bara ne dai injiniya MB Shehu ya lashe zaben wadda ƙungiyar injiniyoyi da masu zayyana na reshen ƙasar Costa Rica suka gudanar. Ya karɓi ragamar shugabancin WFEO a Prague, jamhuriyar Czech, yayin babban taron ƙungiyar da aka gudanar da yammacin Asabar. Zai yi aiki a wannan matsayi na tsawon shekaru 2 daga 2023 nan zuwa 2025 a birnin Paris na Faransa, inda a nan ne headquarter ko sakatariyar ƙungiyar take. Injiniya Mustapha Shehu wadda ɗan asalin jihar Kano ne, shine bakar fata kuma mutum ɗaya tilo daga yankin Sahara na farko da zai jagoranci ƙungiyar ta WFEO. Kuma wannan ne karan farko da aka samu wani mutum daga Sahara daga nahiyar Afirka da ya ɗare kan wannan kujera tun bayan kafuwar ƙungiyar shekaru 54 da suka gabata. Injiniya Shehu ya shugabanci ƙungiyar injiniyoyi ta Najeriya NSE reshen jihar Kano daga 2000 zuwa 2022 da mataki na ƙasa daga shekarar 2012 zuwa 2013 da kuma ƙungiyar injiniyoyin Afirka daga shekarar 2015 zuwa 2016. To a wani labarin ƙetaren na daban kuwa rundunar sojan Isra'ila ta ce tana shirin faɗaɗa yakin da take yi a kan zirin Gaza ta ruwa da sama da kuma ƙasa. Sojojin Isra'ila na shirin ƙaddamar da babban sumame tare da taimakon sojojin kota kwana, a cewar wata sanarwa daga rundunar. Ba a dai faɗi lokacin kai hare-haren ba, amma dama can ana tsammanin Isra'ila za ta kai hari ta ƙasa cikin Gaza, inda ta umarci mazauna birnin su fice daga arewaci zuwa kudanci. Ta ce tana shirya wani sumame ta sama da ruwa da kuma ƙasa, in ji sanarwar. A wani ɓangaren kuma shugaba Joe Biden na Amurka ya tattauna ta wayar tarho tare da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu da kuma shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas.
Mr. Biden ya buƙaci Isra'ila da ta samar da kariya ga Falasɗinawa fararen hula. Shugaban na Amurka ya kuma buƙaci Mr. Abbas da ya fito fili ya yi Allah wadai da abin da Hamas ke yi. A yau Lahadi ne dai kuma sakataren harkokin wajen Amurka Anthony Blinken zai kai ziyara Masar a wani bangare na rangadin da yake yi a ƙasashen Larabawa da nufin kare bazuwar rikicin. Mr. Blinken ya mayar da hankali sosai da sosai akan halin da jama'a ke ciki a Gaza a yayin da ya nuna damuwa akan yadda rikicin ya rincaɓe. To a fagen wasanni kuwa tawagar ƙwallon ƙafa ta Faransa ta samu gurbin buga gasar cin kofin nahiyar Turai ta Euro 2024 duk da sauran wasa biyu ya rage a cikin rukuni. Ranar Juma'a Faransa ta je Netherlands ta yi nasara da ci 2-1 a karawar rukuni na biyu. Kylian Mbappe ne ya ciwa Faransa ƙwallo biyu na farko a minti na 7 da fara wasa a Amsterdam, sannan ya zira ta biyu a raga a zagaye na biyu. Netherlands dai ta yi nasarar zare ƙwallo ɗaya ta kafar Quincy Hartman sauran minti 7 a tashi daga fafatawar. Kenan kungiyar da Didier Deschamps ke jagoranta ta lashe dukkan wasa 6 na cikin rukuni da maki 18. Faransa ta bi sabon waɗanda tuni suka samu gurbin buga gasar da za a yi a shekara mai zuwa da suka hada da Belgium, Portugal da mai masaukin baki Jamus. Netherlands wadda ta yi rashin nasara tana mataki na 3 da tazarar maki 3 tsakaninta da Girka ta biyu a teburi na biyu. To a wani labarin wasannin kuwa ɗan wasa Eddie Nketiah ba zai manta da ranar Juma'a ba bayan da ya buga wa tawagar Ingila wasa a karon farko wadda ta karbi bakuncin Australia a Wembley. Ɗan ƙwallon Arsenal ɗin dai ya samu damar shiga wasa na sada zumunta a minti na 73 a karawar da Ingila ta ci 1-0 ta kafar ɗan wasan Aston Villa Ollie Watkins. Kenan Eddie ya wakilci Ingila a dukkanin matakai tun daga matasa 'yan shekara 18 zuwa babbar tawagar, wadda ya ci ƙwallaye 35 a wasanni 38. Yanzu dai yana fatan ko zai buga wa Ingila wasan neman shiga gasar kofin nahiyar Turai da za a kara da za ta kara da Italiya a Wembley. Bayan da aka buga wasa 5 a rukuni na 3, Ingila ce ke kan gaba mai maki 13, sai Italiya da Ukraine da Arewacin Macedonia da kowace ke da maki 7, inda Arsenal wadda har yanzu ba a doke ta a wasan ba, a wasa 8 da ta fara ba na Premier, tana mataki na 2 a kan teburi mai maki 20, iri ɗaya da na Tottenham ta 1. To waɗannan tagwayen rahotanni na wasanni su suka kawo mu ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku, kada ku manta za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, YouTube, Instagram da sauransu, duk a tashar Unity TV Jos. To a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da suka tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin ɗinku, Awwal Ibrahim GSM da abokin aikin shi Muhammad Shamsuddin Kabir Albashir, ni Suleiman Hassan da na tace na karanto a madadin su baki ɗaya nake mana fatan alheri da fatan za a ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen tashar murya cikin nazari. Labaran duniya, labaru da dumi-dumin su, babu ɓangaranci, cikin gida da ƙasashen waje. Unity